Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A halin wannan gida na mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi, Mansu'atu fi ilimin ramli wal hisab. Mai magana naku a Saidu Rufa'i Yola, Najeriya. Almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri, na Baba Futuhi, lamunin Ahmad Yarwa. Alhamdulillahi tabarakallahu wa ta'ala. Mun dawo domin ci gaba da kawo muku bayanan gidajen aure da kuma irin yanayin zamantakewa da yake gudana a kowane gida. To, yau za mu muku bayani ne akan wato zamantakewar da ake yi a auren gidan biyu, da yadda ake ƙulla soyayyar, da yadda ake zaman, da kuma irin abubuwan da suke faruwa a zamantakewar auren biyu. Duk wanda aurensa ya zama auren biyu ne, to yau mun biyo ta kan shi. Wato auren biyu, wato wani aure ne wanda Allah yake zaɓen wasu mutane guda biyu, saurayi da budurwa ko miji da mata, wadda kafin auren wato wasu irin mutane ne masu ijtihadi, masu ƙoƙari wajen yin addu'a. Allah ya ba su, in namiji ne yana addu'a Allah ya ba shi mace ta gari, in mace ne tana addu'a Allah ya ba ta miji na gari. In ma har ba a same su ɗin masu addu'ar ba, to akan samun wasu kuma sukan musu addu'ar, kamar iyaye ko ƴan uwa ko makusanta, akan yawan musu addu'a akan haka. Wato mutane ne wanda dai Allah yake sawa suke samun addu'ar mutane akan Allah sa su yi kyakkyawan aure. To ana cikin wannan yanayi kwatsam sai Allah ya haɗa wannan saurayin da wannan budurwan. Mafi yawa auren biyu wato ɗan sanadi ne ƙanƙani, wallahi sanadi ne ƙanƙani yake haɗa wannan soyayya ɗin, ko a haɗu a wajen biki, ko a haɗu a wani taro, ko kuma shi saurayin ya haɗu da ita a wajen wata 'yar uwarta, ko kuma ya haɗu da ita a wajen wani ɗan uwan shi. Wato mafi yawanci dai sanadi ne ɗan ƙanƙani yake haɗawa. Kuma shi auren biyu ba wai cewa ake an baka mata ka je ka gani ba. Mafi yawan auren biyu shi saurayin ne yake ganin matar da kansa, ya ga ta burge shi, ita ya ta karɓi tayin shi su ƙulla soyayya, ko kuma ita budurwan ta ga saurayin ta gaya mata, ta ɓullo ta wasu hanyoyin da zai fahimce ta har ya bayyana yana son ta, su ƙulla soyayya. Saboda haka auren biyu kuma wani irin aure ne wanda Allah yake masa wata dimanar da ake samun soyayya mai ƙarfin gaske a ciki. Kuma alhamdulillah, iya ni fahimtar da ne wa auren biyu, wato an fi samun ƙarfin so daga mace mafi yawa. Wani auren biyun akan iya samun mijin ya fi son matar, amma mafi yawa matan sun fi son mazan, kuma so ne fiyo ɗin so, ba don kuɗin mutum ba, ba don komai nashi ba, kawai ana son shi don zatin Allah. Wannan mafi ƙarfin auren biyu soyayya ce da ake gina ta mai kyau, fiyo soyayya domin Allah, ba don wani abu na duniya ba. Sannan kuma wasu Allah yakan musu bewar su ɗau lokaci suna soyayya a auren biyu kenan. Kafin aure akan ɗaukan dogon lokaci, sai a shekara ma ana soyayya. Dalilai su hana yin auren, amma kuma ana son juna kamar me, ga kishi kuma na bala'i. Matar ita budurwan tana kishin mijin, shi mijin yana kishin matar. To wasu kuma saboda zunzurutun ƙarfin son da suke wa juna ma, ba a ma dogon soyayya. Daga an haɗu soyayyar ba ta wuce wata ɗaya, to za a yi maganan aure. A wata 2 zuwa 3 nan shikenan an yi auren. Wasu kuma da aka samu suna mugun son juna, kuma sun yarda za su auri junan, amma kila wani dalili sai ya hana su yin auren, ko kila tana makaranta, ko shi kila yana makaranta, ko kila yana gini, ko kuma kila yana neman aiki. To nan dalilin kila iya dakatar da maganan auren, ana tare ba a rabu ba, amma kuma an sa wa auren lokaci, in ya zo za a yi shi. To wannan mafi yawa auren biyu kan kasantuwa haka. Bayan nan kuma akan yin aure cikin aminci, cikin luɗufi, cikin yarda. Dangin uwa suna so, dangin uba suna so. Duk da cewar auren biyu wato aure ne wanda zaka samu macen tana da farin jinin bala'i, tana da manema da yawa, shi ma mijin yana da farin jinin bala'i, yana da 'yan mata da yawa. A cikin 'yan matan sai Allah mashi zaɓin wannan budurwan, ita ma a cikin samarintan sai Allah mata zaɓin wannan saurayin. To akwai ƙalubalen da yake iyo biyo baya, wadda daga baya zan yi bayanin shi. Amma a haka
Allah yake zaben wa'annan mutane shikenan sai ya haɗa aure tsakaninsu. To wasu lokutan akan iya samun matsala ta gefen dangin uwa, sai su ga cewa ai tana da samari da yawa, to ai su a tunaninsu ko a ra'ayinsu ai ga wanda suke so ta aura ya fi kuɗi ya fi kaza, to dan me ba za ta aure shi ta zaɓi wannan. To akan samun wannan ƙalubale ɗin a dangin uwa, a ga cewar wanda ta zaɓo ɗin kamar ba shi ya cancanci a ce ta aura ba. To amma saboda ƙarfin san da take yi, za ta jajirce ta tsaya kan lalle shi take so kuma shi za ta aura. To a ƙarshe da dole haƙuri ake a sallama. Haka kuma wasu lokutan shi ma gefen mijin akan iya ganin kamar ga 'yan mata da yawa, ai kamar da wace aura da ta fi wannan ɗin nagarta. Za a ɗan raunana mishi matar ko a nemi kushe ta, to amma saboda san da yake mata sai nuna shi fa ba gudu ba ja da baya, ita yake so kuma ita zai aura. To ganin haka dole ake haƙuri a sallama ma'aurata, kuma dangin uwa suna fitowa kwansu da kwarkwatansu duk abin da Allah ya hore musu su fidda yarsu kunya. Gefen dangin miji su ma suna fitowa kwansu da kwarkwatansu su ma su fidda dan uwansu kunya, a yi aure cikin luɗufi, cikin aminci, cikin kwanciyar hankali. Bayan an yi aure, wato akan yin wani zama ne wanda zai burge ka, wanda zai baka mamaki, wanda za ka samu shi mijin ya wato ainihin ya sallama wa matar, ita ma matar ta sallama wa mijin, mijin iya wa matar biyayya, matar tana wa mijin biyayya. Ana samun wato zaman lafiya a gidan auren biyu, sannan kuma ana samun rufin asiri na daidai wa daida. Duk da cewar mafi yawan auren biyu akan yin auren ne babu abin duniya, bayan an yi auren biyun ne kuma an ɗan sha wahala a farkon zama, to daga baya kuma Allah yake buɗe yake fatahi. Mafi yawancin auren biyu an uwa ku kula, ba daga yin auren bane wa mutum zai samu kuɗi ko kuma zai samu buɗe ko a sai ya ɗan sha wahalan, in a wannan wahalar da zai sha ma in ba mai haƙuri ba ne ma Allah za su iya rabuwa da matar, saboda kamar yadda na giya muku dama can baya tana da manema, Allah ya bata wannan shi ma, to wannan maneman za su zo su yi ta bibiyarta bayan ta yi aure, su yi ta bibiyarta, wadda shi in ba ya kai hankalin shi nesa ba, to wannan ma zai iya haɗa shi da matar su zo su ɓata. Ita kuma ba za ta iya ƙyale wa'annan masoyan nata dan ta yi aure ba, saboda auren biyu wata mace ce wato wayayya, yar boko, yar birni da ta waye kawai, ko ba ta boko ma dai mafi yawancin su wayayyu ne kawai, wanda an riga an san wannan harkar waya, an san harkar social media da sauransu, to ko sun shigo din nan suna son kafa, amma rayuwar bokon nan sai an yi ta, to sai an yi haƙuri. To saboda haka irin wannan wahala, irin wannan matsalolin sukan iya kiftowa tsakanin miji da mata, in miji bai yi haƙuri ma har ya iya kawo musu matsala. To bayan nan kuma kafin abubuwa ya ɗauki seti, nan ma dai miji yana ɗan shan wahala, yana ɗan haɗuwa da ƙalubale wajen yanayin shigowar kuɗaɗe da yanayin abubuwa, amma dai in aka yi haƙuri shekara ɗaya, shekara zuwa ta biyu, komai kan warwarewa. Mutuƙar fa auren biyun nan a buriji babu wani matsala. Don duk bayanin da muke muku nan, kuma an samu matsala a buriji yakan iya canja wannan kuma hukuncin. Yakan iya canja hukuncin. Misali ya zamo a burjinsu haɗuwar musharakar burjinsu na hisin haɗuwa ne, to duk wannan alherin kuma zai zamo rabi za a samu, ko kuma musharakar burjinsu ya zamo mumtazizan haɗuwa ne, to shi ma wannan alherin zai zamo tsaka-tsaki ne, zai bayyana ba yanda ake so kuma ba an rasa ba. Amma ba kamar a ce musharakar aure gidan biyu mai kyau ce, kuma musharakar burji ma mai kyau ce, to nan ne za a risku da dukkanin alheri da albarka da arzikin da ake ta ambatawa a auren biyu. Ina fatan yan uwa sun fahimta. To saboda haka wato aure ne wanda ake yin sa bisa ƙauna da girmamawa, da girmama juna ta kowanne ɓangare, kuma daga gefen dangin miji har gefen dangin mata. Ana kuma samun zaman lafiya. Auren biyu ana samun nutsuwa da kwanciyar hankali, sai dai mafi yawan auren gidan biyu ana yawan samun laulayi ga ita matar, ƙwarai da gaske. Ana yawan samun laulayi na rashin lafiya, yau lafiya gobe ba lafiya, yau wancan gobe wancan, shine ce wahalar da ake sha kenan. To miji sai ya jure, sai ya sha wahala, duk abin da ya samu kusan zai ringa karewa ne akan wannan matar. Sannan kuma daga nan dai zuwa gaba abubuwa su warware. Ana haifan 'ya'ya maza da mata masu albarka, masu alheri, masu arziki. Sannan mafi yawa ana samun jarrabawa wato wajen zama, musamman ma abin da ya shafi muhalli da sana'a mai ƙarfi kafin miji ya zo ya kafu. Kafin miji ya mallaki nashi na kanshi,
mafi yawa ana iya zama gidan haya ko kuma na alfarma da makamantansu. Bayan an ɗau lokaci kuma ana samun wadatar muhalli da abin hawa da abin yi da ma dai sauran wasu abubuwa da za a ce alhamdulillah. Sannan kuma ana samun zama mai tsawo a cikin gidan auren biyu, sannan kuma dukkanin burace-buracen wato mutum suna cika a auren biyu bayan fa an sha wahala. Sannan kuma aure ne wanda ake samun albarka da alheri da arziki a cikin shi. Auren biyu yana daga cikin aurarraki masu kyau, kuma aure ne wanda yake ɗaukan lokaci mutuƙa, kuma ko da matsaloli sun shigo na cewar buriji bai yi kyau ba, wallahi za ka samu ana rabuwa ne ba don mijin yana so ba, ko kuma ana rabuwa ne ba don matar take so ba, sai dai don dole ake rabuwa. Saboda kuma suna haifan 'ya'yansu tabarkalla maza da mata, wanda su ma 'ya'yan kuma da ga zuma kyawawan 'ya'ya, kuma wanda Allah yake musu albarka. Auren biyu aure ne wanda Allah yake sanya tausayi a cikin shi. Za ga miji yana tausayin matar shi, ita ma matar tana tausayin mijin. Sannan kuma soyayya ce wadda Allah yake dawwamar da ita akan ɗaukan lokaci. Miji na son matar shi, mata tana son mijinta, ko da ku an yi aife-aife irin yadda so yake koma kan 'ya'ya, to mafi yawancin auren biyu Allah yakan dawwamar da wannan soyayyar a tsakanin su tsawon lokaci. Saboda haka auren biyu aure ne sa'idi, aure ne mai kyau, kuma aure ne wanda yake da alheri da albarka da arziki a cikin shi. Ba kuma abin da ba a samu a auren biyu, sai dai in matsala ta shigo na sharrin maƙiya, ko an jefi auren da iska ko da maita ko da tsafi, ko kuma a'a a musharakar buriji an samu matsala na nahisanta, to nan ne kuma yake ɓata alheri da albarka da arzikin zaman auren biyu. Amma matuƙar an samu kyakkyawar musharaka a buriji, ta yi kyau, an samu ittisali, kana wuta ka auri wanda yake iska, kuma musamman ma iska da ta dace da wutarka, a kuma musharakar aure, kuma gashi auren ku auren biyu ne tammi, to insha Allahu akan haɗuwa da dukkanin wa'annan alkhairori. In kaga auren ka auren biyu ne amma kana wahala, ko kuma duk abin da na faɗan nan baka risku da shi ba, to ko an jefi auren naku a zahiri makiya sun shigo sun ɓata zaman, ko kuma a baɗi ne can burujin ku ya bambanta. Amma matuƙar ba a samu wannan ba, to aure ne mai kyau, kuma aure ne wanda ake san barka, ake kuma ɗaukan lokaci a cikin shi, kuma ake samun duk abin da ake nema. Wannan bayanin auren biyu kenan daga bakin ɗan uwanku masoyinku a Saidu Rufa'i Yola, Najeriya, almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri, na Baba Futuhi lamunin Ahmadu Yarwa. Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara, Allah ta tattama. Insha Allah za mu ci gaba da nishaɗantar da ku, da kawo muku bayanin gidajen auren daga gidan ɗaya har gidan tara insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara, Allah ya datar da mu albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.